تخرجنا دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Bilkisu Sani Ibrahim. Gaskiya kasancewa ta ɗaliba a wannan makaranta ta Alkabarir Academy, na koyi abubuwa da dama ta ɓangaren addini da rayuwa, kamar su fiƙihu da dukkanin wani fanni na ilimin addini, wanda kuma alhamdulillahi hakan ya sanadiyar zamana wata 'yar ƙaramar ɗalibar ilimi, wanda kuma ya yi tasiri a rayuwata sosai. Ya min tasiri ta ɓangaren saita rayuwata da kuma waɗanda suke tare da ni, su ma kamar su ƙawayena haka da ƙannena. Duk wata matsala da ta taso musu za su tambaye ni, kuma insha Allahu ina ba su ansa daidai gwargwadon ilimina. Na samu ci gaba sosai ta ɓangaren larabci, wanda shine jagora wajen fahimtar ilimin addini, wanda alhamdulillahi alal aƙalli yanzu ina iya fahimtar yaren kuma ina iya magana da shi daidai gwargwado. Sauyin da wannan makaranta ta kawo a tafiyata ta ilimi shine kasancewarta ta kafar yada zumunta. Ta kawo min sauƙi sosai, sannan kuma ta yi sanadiyar haɗuwata da malamaina da nake alfahari da su sosai kuma nake koyi da su, kamar su Musaddad da kuma malama Ruqayya, saboda iliminsu da kuma yadda suke magana da larabci abin yana ƙayatar da ni sosai, wanda kuma yake ƙara ƙarfafa min gwiwa wajen ƙara dagewa akan karatuna. Shawarar da zan ba wa 'yan uwana mata waɗanda ba su samu sun jona wannan makaranta mai albarka ba shine kar su bari wannan damar ta wuce su, saboda shi addini ba a yi shi sai da ilimi, kuma neman ilimin addini wajibi ne akan kowane musulmi. Sannan kuma ilimin da za su koya a wannan makaranta mai albarka ilimi ne da ya ishe su gudanar da al'amuran rayuwarsu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. دعونا الله يحمينا ويبلغنا